ka daure kai mana subscribing idan wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mai albarka, sannan ka daure kai mana liking da share na wannan bidiyon. Mun gode. Alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku sai da USDT naku daga ainihin Bitget zuwa cikin account naku. So kamar yadda muka sani a jiya din nan, so mutane da dama sun sami reward na bota daga Bitget wanda aka rika samu. So a yau insha Allah rabbi bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku cire ainihin wannan $20 din daga cikin Bitget naku zuwa cikin bank account naku. Don haka zan bi step by step a wannan bidiyon har ya kai ga yadda za ku yi receiving na kudaden ku ba tare da an cuce ku ba ko kuma kun yi asarar kudaden ku. Ku sani sai da dala ku a cikin P2P account za ta fi muku riba, kuma sannan za ku fi samun kwanciyar hankali duba da yanayin yadda macuta suka yi yawa. Wani zai ce ka zo ka sai mai da USDT naka bayan kuma ba sayi din zai ba, so yake ka tura mai ya zalunce ka. So don haka na ga dacewar na kawo muku wannan bidiyon don ku yi abinku da kanku har zuwa cikin account naku. So da farko, idan wannan ne farkon shigo ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana subscribing na wannan tashar, sannan kuma kai following, sannan kai liking, sannan kuma kai share saboda sauran yan uwa su ma za su amfana. So a mataki na farko shine za mu je mu fara saita ainihin inda za mu yi receiving na kuɗin mu kenan, watakan wajen da za ka saka bank account naka. So da farko kamar yadda kuke gani, bayan mutum ya shigo zuwa cikin wannan nasa account nasa na Bitget, so kai tsaye za ka zo ka taba daidai nan wajajen. So gashi can za ku gan shi da dige-dige. Bayan ka taba wajajen zai kawo ka waje kamar haka. Ka tabbatar da account ɗinka is verified kafin ka zo ka fara wannan P2P din. So bayan nan za ka taho zuwa ƙasa ga inda aka sa more search service din nan. Bayan ka taba wajajen zai kawo ka waje kamar haka. Za ka taho dai zuwa can ƙasa kamar yadda za ku gani. Bayan ka zo kai tsaye za ka tafi dai zuwa can ƙasa. So bara mu nemo wajen P2P. Sorry, yawwa. So ga wajen da aka sa P2P management. So za ku taba wajajen. Bayan kun taba wajajen zai kawo ku waje kamar haka. So already ni ma ban taba yin amfani da Bitget wajen yin P2P ba. So kai tsaye a nan za ka shiga wajen da aka sa payment method. So bayan ka taba wajajen da aka sa payment method, za ka shiga wajajen da aka sa add. Bayan ka taba zai kawo ka waje kamar haka. A nan za ka zo ka shiga wajen da aka sa bank transfer. Bayan ka taba wajajen zai kawo ka waje kamar haka. So bankin da za ka sa ka tabbatar da cewa sunan iri ɗaya ne da wannan, ko kuma in ce dai ya kasance dai sunan jikin account naka ya zo kusan daidai da wannan sunan da yake jiki. So da farko anan za ka sa sunan da aka sa bank name, sai kuma bank account number, sai kuma bank branch, da kuma inda aka sa card number. So yanzu abin da za ka yi a daidai nan wajen za ka sa bank name. So bank name din nan shine sunan wannan bankin kenan. So for example a ce zan yi amfani da Kuda Bank. So gashi nan kamar yadda kuke gani, Kuda Bank. So bayan nan anan abin da za ka yi shine za ka zo ka sa bank account kenan. Tunda already nan kana da sunan, so kaga sunan banki sai kuma account number naka. So a daidai nan zan zo na shigar da account number dina na Kuda kenan. So bara na kwafo shi. So kamar yadda za ku gani gashi nan yanzu na sa account number dina. Na farko suna, sai sunan banki, sannan kuma sai account number, sannan bank branch wannan ba dole bane, haka card number ba dole bane. Dan haka kamar yadda kuke gani zan ba iya abin da yake a nan kenan gashi nan. So kawai kai tsaye zan taba inda aka sa confirm. So idan ka taba wajen da aka sa confirm, kai tsaye zai kawo ka waje kamar haka. A nan za ka zo ka shigar da funding account, a nan wannan password naka kenan, sannan kuma za ka shigar da wannan email verification code, sai na kuma authenticator. Yanzu bara na shigar kamar yadda za ku gani. So kamar yadda za ku gani gashi nan yanzu na saka wannan payment method nawa.
ya hau successful. So za ka iya zuwa ka ƙara yin adin na wani payment method ɗin, ba lallai sai account guda ɗaya ba, amma dai ya zamana cewa dai sunan jikin wallet naka ne, ko in ce exchange da kai register ne. Bayan to ka kammala, nan ma za ka iya zuwa ka editing ka sa sunan da ranka yake so, sannan kuma za ka iya zuwa kai binding na telegram account naka, so amma ba dole ba ne. So kai tsaye yanzu mun gama saita inda za mu yi receiving na kudadenmu. So abu na gaba shine kai tsaye za mu zo wajen da aka sa asset din nan. So bayan ka zo, idan dalarka tana kan spot, so za ka zo ka taba daidai wajen support ne, inda za ka ganta a daidai nan kamar yadda kuke gani. A nan na da dala 3.60. so abinda za ka yi kafin ka je ka yi trading na P2P, za ka zo ka taba inda aka sa transfer. Bayan ka taba wajen da aka sa transfer, a nan zai kawo maka waje kamar haka. So a nan abinda za ka yi, kai tsaye za ka taba daidai nan wajajen, gashi nan kamar yadda kuke gani. So kana taba za ka ga support ya koma sama. So bayan ya koma sama, za ka zo ka shiga daidai nan, inda idan ka shiga za ka yi selecting inda aka sa funding account. So kana taba abu na gaba shine za ka zo wajen daidai nan wajen coin, sai ka taba. Bayan ka taba zai nuno maka USDT. So za ka zo ka yi selecting na USDT tunda da shi za ka yi trading. So abinda za ka yi, kai tsaye nan za ka zo ka taba all, gashi nan inda aka sa all din nan, idan gaba ɗaya ne kenan. So idan kuma ba gaba ɗaya ba ne, so za ka saka amount ɗin da za ka yi trading da shi. So yanzu kamar yadda kuke gani, ina da fama da issue na network, yana nuna mun insufficient balance. So yanzu bara na ɗan yi refreshing na wannan exchanger ɗin. So kamar yadda kuke gani yanzu network ɗina ya dawo. So gashi nan na taɓa inda za ku ga 3.60, kai tsaye za ka taɓa wajen da aka sa confirm. So kana taba kai tsaye wannan kudin naka, ko in ce wannan dola naka zai bar ainihin funding account, zai tafi spot account, zai tafi zuwa funding. Shi kuma funding din zaka ja nan sama kamar haka, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi can da karshe nan za ku gan shi. So idan kuka taba zai kawo ku waje kamar haka, inda anan za ku ga wannan USDT naku ya yi a firing a daidai nan. So abinda ya rage a nan shine za mu je mu sai da wannan USD din. So akwai hanyoyi guda biyu wanda za ku iya shiga ku je ku yi wannan ainihin trading din. So a nan ga inda aka sa buy/selling nan kamar yadda kuke gani. So abinda za mu bara mu yi, bayan ya kawo ku nan, sorry, so zai nuno muku option kamar haka. Akwai P2P, akwai kuma Express. So nan za mu zo mu zaɓi wajen da aka sa P2P. So bayan ka taba wajen da aka sa P2P, zai dan nuna maka waje kamar haka, kawai zaka taba skip din nan. So bayan ka taba skip, zai nuna maka waje kamar haka. So kai tsaye zaka yi skipping. So abu na gaba abinda zaka yi shine zaka zo ka taba inda aka sa sell din nan. So gashi nan inda aka sa sell. So bayan ka taba wajen da aka sa sell, zai kawo ka waje kamar haka. So yanayi ana dan yi mana ruwa, shi yasa za ku ga bidiyon yanzu yana dan mana abin nan. So bara na dan ƙara yin refreshing. So bayan kamar yadda na nuna muku cewa bayan ka zaɓi wajen selling din nan, so abu na gaba ka yi amfani da wajen da aka sa merchant din nan. So za ka kunna nan wajajen, zai zama na cewa order da za su baka iya ta merchant ne, wanda suke verified kenan akan wannan Bitget din na P2P. So za ka yi amfani da su. So bara mu bari network din mu ya yawa. Kamar yadda kuke gani yanzu ya dawo. Abu na farko a nan za ku ga akwai inda aka sa limit, sai method. Wannan method din a kula sosai. Sannan sai wannan inda aka sa merchant din yanzu bara na kunna shi. So za ku ga akwai bambanci. So bambancin shine na wannan bas din da kuke gani, wannan verified din kenan. So abu na gaba sai abin da za ku bi shine method. So za ka zo ka duba ga wanne method ne. So sai ka zo ka zaɓi bank transfer. So bayan ka yi selecting na bank transfer, so kai tsaye zai nuno maka iya kawai bank transfer. Za ka gani a daidai nan wajajen merchant din nan kenan. So za ka ga bank transfer zai nuna ma. Abu na gaba sai wajen limit din nan. Bayan ka taba wajajen limit, a nan za ka zo ka sa amount ɗinka. So misali idan dala 20 ce, sai ka sa kamar irin 25,000 misali. So amma ni da ke dala 3 ne da ni da ɗigo wani abu. So dai duk dan ku fahimci abin yadda yake. So a nan tun da dala 3 ne da ni, misali for example zan sa
4,000 misali zan sa 4,000. So bayan ka saka adadin amount din, so zaka zo ka taba wajen da aka sa confirm. So bayan ka taba confirm, abinda zai baka shine za ka ga limit daga kan 1,000 zuwa 100,000. so zaka iya zuwa ka sayar. Sannan idan ka ga wannan inda aka sa wannan restrict din, so baka da matsala da su. So kai tsaye yanzu zan shiga ne placing na order kamar yadda za ku gani. So wannan ma zan iya zuwa na trading. Sannan kuma duk inda ku ga an sa 100%, so ba ku dai da matsala da wannan. Kai tsaye za mu taba inda aka sa sell din nan. So bayan ka taba wajen da aka sa sell, zai kawo ka waje kamar haka, inda anan za su nuna maka minimum abin da zaka iya zuwa ka sayar kamar yadda kuke gani. So sannan kuma nan za ka ga bank transfer da detail naka, sai ka sake duba ka tabbatar da cewa ka shigar da komai naka daidai. So kai tsaye nan za ka zo ka taba max idan duka za ka sai da USDT naka, idan kuma ba duka bane sai ka saka adadin abin da za ka iya sayarwa. So bayan nan kai tsaye sai ka taba inda aka sa ainihin sell USD with 0 fee. Sannan kamar yadda za ku gani gashi nan. So bara mu shiga dai mu gani daga ciki idan mun yi placing order. So kamar yadda kuke gani yanzu mun yi creating order, wanda yanzu suka ce you should receive fund within 29 minutes and 52 seconds. So ba lallai ne kai ba, abinda za ka yi consider da shi a nan bayan ka bude trade naka, za ka shiga wajen da aka sa contact. Bayan ka shiga wajen da aka sa contact, za ka ga mai biya maka magana kamar yadda kuke gani gashi nan ya ce mun please be active to release my coin ASAP. So sai ka ce okay ko kuma ka ce proceed. Okay, proceed for example kenan. Za ka iya faɗa mai wani abu, ba lallai sai abin da na rubuta ba. So bayan nan za ka jira ya tura ma kuɗinka. So kamar yadda za ku gani wannan shine bank transfer naka, wata kan account number naka. So yanzu za ka jira ya tura maka kuɗinka. Sannan rate ɗin da zai sai duk dala ɗaya shine 1,580. So yan bumburutu wasu suna saya 1,500 ne. So ka tun anan kana da riba har kusan naira 80 a duk dala ɗaya. So yanzu abin da za ka yi, za ka jira sai an tura ma kuɗinka, sai ka tabbatar da cewa kuɗinka sun shiga cikin account kafin ka zo ka yi releasing na USD bayan ya nuna maka cewa ya tura ma kuɗi. Yanzu bara mu jira ya tura mun kuɗi sannan sai mu yi releasing. So idan ko duba kuma anan za ku ga zai tura mun amount ɗin 5,688 da kwabo 22. Ba lallai ne ya sa kwabo ba, babu matsala. So bara mu jira ya tura mun kuɗin. Yauwa abinda yan uwa nake so ku lura da shi anan, so ya nuna cewa ya tura mun kuɗin. So don haka ko da ya nuna maka haka, ya maka magana kuma cewa ka sakan mai dala, so ka tabbatar da ka shiga cikin bank account na ka tabbatar da ka yi receiving kuɗinka. So for example ya turo mun kuɗi na kamar yadda za ku gani ga sunan daga can sama, 5,688 za ku gan shi kuda ne, dama kuda na saka. So wannan shine bayan ka tabbatar da ka yi receiving kuɗinka, abu na gaba shine za ka zo ka taɓa wajen da aka sa release. So bayan ka taɓa wajen da aka sa release, zai kawo ka waje kamar haka. So anan zai nuna maka I have confirmed receipt of the 5,688.22 NGN payment in the above account. I have not received. So idan ka yi receiving za ka zo ka taba daidai na, idan baka yi receiving ba kuma baka gani ba, sai ka zo idan ka ga an jima bai tura maka ba kuma ya nuna maka ya tura kuɗi, sai ka zo ka taba I have not received the payment. So it means cewa za ka yi appealing nashi akan cewa bai tura maka wannan kuɗin ba. Sannan su kuma customer service za su yi mai magana. Idan har ya kasance bai tura maka ba, za su ce da kai ka tura musu, kai musu recording na bidiyo na cikin account naka kenan. Idan ko da a ce sun tura maka baka sani ba da dai sauransu, so za ka tura musu. So anan za su yi confirm, idan suka tabbatar da cewa bai turo maka ba, so kai tsaye za su yi canceling na order din. So don haka a kiyaye da nan wajen yan uwa. So bayan in dai ka yi receiving na farkon nan za ka zaɓa, in ka tabbata ka gani na farko za ka zaɓa, sannan sai ka taɓa confirm. So kamar yadda kuke gani bayan ka taɓa confirm, zai kawo ka waje kamar haka. A nan abin da aka sa shine funding code.
zaka saka wannan code din da kai creating na funding kenan. So bara na shiga. So bayan ka shiga kai tsaye sai ka taba confirm kamar yadda za ku gani. So gashi nan yana processing. So yanzu shikenan order mu ta kammala, completed gashi nan kamar yadda kuke gani, wanda na sayar da dala 3.60 a kuɗi naira 5,688. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku taimaka ku yi mana share ɗinsa, sannan ku yi mana following na wannan account ɗin da subscribing saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa. Allah ya ba mu sa'a. Muna godiya da kallon wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.